Assalamu alaikum rahmatullahi mai son yayin withdraw ya cire kudin shi daga cikin MTFE zuwa account din shi to dole su sun shiga cikin wallet din ka misali wannan MTFE din ka ne ga dala 62 a cikin misali to kaga suna cikin my asset dole su sun dawo my wallet yanzu ina danna wallet za ga zero ba komai ciki to ina danna wallet din sai yanzu danna transfer kamar haka in ka danna transfer sai ka canza wannan ya dawo sama sai ka taba wannan gefen wannan alaman gashi my asset ya dawo ne to my asset zai zubo mana kudin mu cikin nan sai ka rubuta amount abin da kake so ka cire ga dai balance din ka nan 62 kana sa aka danna confirm kudinka za su dawo nan amma za su dawo cikin wallet din nan amma sai 24 hours suna shigowa nan sai ka danna withdraw nan zaka cire kudinka kana danna withdraw kamar yanda ka gani sai ka sa amount dala nawa zaka cire nan wallet address shine matsayin account number sai ka je idan kana amfani da ROQQU wannan ita ce ROQQU mu sai mu shiga cikin ROQQU kamar haka yadda zaka cire kudinka su zo cikin ROQQU dinka in kai amfani da ROQQU ka cire kudinka ka tura abinka cikin account dinka nera account dinka kamar yadda kuke gani wannan shine ROQQU ROQQU sai ka zo ka danna wallet gashi kamar kana danna wallet sai ka zo ka zaba menene kake so ka a turo ma kun ga wannan USDT ne sai ka danna shi ma ba ganshi ba kai searching din shi sai ka zo ka danna receive gashi nan kamar haka kana danna receive sai ka danna wannan na kasa TRC20 gashi nan kana gani Tron TRC20 ka taba shi saboda can ma shi suka nuna wannan nawa ne sun yi yawa amma sai ka zabi guda daya kai dai za ka gani sai ka zo kai copy kamar haka kana copy ka minimizing ka koma cikin MTP dinka kamar haka sai ka zo gashi nan Tron TRC20 sai ka danna shi sai ka sa wannan abin da ka kafa kana danna withdraw shikenan cikin minti 5 minti 10 za ka kudinka sun shigo nan cikin ROQQU za ka gansu misali za ka kudinka sun zo wannan price ne a ROQQU to nan za ka kudinka sun zo nan dala nawa ne ga su nan in naira shikenan ka ga dama ka ce sell kana sai da kudinka za su zo nan a nan home to in ka ga dama ka ce withdraw gashi nan kamar haka kana danna withdraw nawa sai in ce 1000 misali kana cewa 1000 ko 1000 nawa ne dai sai ka danna proceed kama haka ta banki kake so a tura ma ko kuma ta wallet sai ka ce bankin ka gashi nan ni yanzu gashi na sa account akwai kuda akwai ofe akwai access zenet uba sai in ce kai ku tura mu abina ofe gashi sai in danna 1000 sai in sa pin dina shikenan za ka ga yanzu na tura naira 1000 shikenan nayi withdraw yanzu idan na dawo home za ka ga babu naira 1000 ta tafi gashi nan sun nuna min cewa ina da pending withdraw yanzu kudi na za su cikin ofe dina cikin minti 5 za ka ga in ba dan bidiyon kai tsaye ba zan jira za ka ga sako dai zai bayyana a sama cewa sun tura min naira 1000 to wannan shine yadda ake idan baka yi amfani da ROQQU ba wanda yake irin kusa da mu gashi kudi na yanzu gashi na withdraw gashi sun shigo kuna gani fa account credited 1000 successful gashi nan has been credited gashi nan an turo min kudi na to kamar yadda nake gaya muku kenan yanzu in na shiga ofe dina za ka kudin sun riga da sun zo misali gashi nan kuma zan nuna muku duk mai amfani da ofe ai ya sani gashi sako can a sama sun turo min ina da 7,000 ne yanzu 7,800 sai in danna wurin da ake ganin kudin da suka shigo yanzu gashi nan in kun duba date the time za ku gani gashi nan naira 1000 din da na turo to wannan shine yanda ake amfani da shi in baka iya amfani da shi ba na'am to wannan shine yanda ake yi idan har kana dan Kebbi birnin Kebbi state cikin birnin Kebbi ni dan birnin Kebbi ne zan iya nuna ma in koya ma mu haduri daya ka iya wanda kake ganin cewa wanda bai iya ba shine zai bada kudin shi a sai mai dala wanda bai iya ba kuma baya son ya iya shine yake cewa to in ya tara dalan ya zai ni ma ina cikin wanda zan ce maka idan kana da dala ko ta trillion nawa ce ko ta nawa ce ka turo mu sai mu tura ma kudin ka ka duba farashin ta ka tura mana mu kuma mu saida ba kudin ka duka transaction din ba zai dauke minti 5 ba ko billion nawa ne amma da su naira an tura maka to in ka iya da kanka ba zaka ba kwa kudin ka ba abinda na sha'afa ai kenan ni na fi so in koya ma ka iya amfani da wallet ka turo dala ko nawa ce ka maida ta ko bitcoin ne ko menene ni zan koya ma cikin sauki amma wannan dan Kebbi kenan in kuma Allah ya kai ni ya wace wacin da nake Kaduna Kano Mina wanda ya samu sa'a na ji can za mu yi hada kuma nuna mai exchanger mai sauki haka ma a Binance idan za ka yi amfani da Binance in kana da ita kana so ka tura kudinka daga nan cikin MTFE zuwa Binance ya za ka yi to wannan shi kuma a Binance yanda za ka yi za ka zo nan ka danna ka sai Binance ɗinka idan ka register da ita idan baka register ba kuma ka mu magana still akwai number waya na 0706977095 mu hada a WhatsApp in baka link ka register da Binance shi ma in ka gama registration za ka iya ka sa kudinka zan koya ma ka sa kudinka kuma ka cire kudinka naira su zuwa account ɗinka wannan na fi so in koya ma dan kamata an koya ma sawa a koya ma cirewa shine abu mafi kyau yafi wanda mutum ya koya ma sawa bai koya ma cirewa ba ka tara kudinka shi kuma kila Allah ya tsare ya kiyaye na koya ma ban koya ma cirewa ba na mutu kuma da ni kai believe in koya ma abu nan to wa zai koya ma wanda zaka yarda da shi abu ne fa na yarda wani zai iya cutar da kai in ya san sirrinka to wannan shine kun ga Binance kenan yanzu idan ina so in dauki kudi na daga Binance din nan ko kuma ina so daga can MTFE su tura min
dala ta anan Binance ya zanyi sai ka zo ga wuri nan kasa a rubuta wallet sai ka danna wallet kana danna wallet din nan sai ka zo kana danna deposit din ka ga dama ko ka zo ka danna spot ya fi dannan da zaka ga komai naka amma kana dala a ciki to yanzu kun ga ga deposit ga withdraw ga transfer to deposit shine in za a turo ma dala sai ka danna deposit in ka danna deposit menene zaka deposit sai ka ce USDT gashi nan sai mu danna shi kana danna USDT din ka sai ka zabi wani network ne ka je kasa TR Tron ne ai kun gan shi TRC20 da shi MTFE suke aiki sai ka kofi wannan shine zaka je kasa wurin withdraw kamar yadda muka nuna da rugu in ka je can ka turo kuma shi ma kawai zaka kudin ka sun shigo anan cikin Binance din ka zaka gansu available Binance in ka gansu kaga ga wurin withdraw shi ma zaka iya maida su naira ya zaka ka maida su naira ka danna trade din nan kamar yadda kuke gani idan ka danna trade zaka akwai wurin converting na yi video akan shi ku duba a Shagari TV ba sai na dawo baya ba kada bidiyon yayi tsayi na sun samu dama a nuna yadda ake register A to Z akan Binance bidiyon zai dauka mu awa daya to wannan shine a takaice sharp sharp kuma na san mutane za su gane su amfana in Allah ya yarda to kun ga kun iya sawa kun iya cirewa dole sai kai amfani da ROQQU da rabin akwai bidiyo da nayi na musamman akan ROQQU din nan da rabin yadda zaka sa kudi a ROQQU naira kun ga yanzu na cire naira 1000 ta shigo to na nuna yadda zaka sa kudi yadda zaka cire yadda zaka yi register ku duba a Shagari TV Shagari TV idan kun shiga YouTube din ku kuka yi searching Shagari TV za ku ga channel din mu za ku ga wannan bidiyo da nake magana wanda na saki akan yadda za ka yi amfani da menene ka rubuta Shagari TV kamar haka yadda za ka yi amfani da YouTube din kamar yanzu gashi nan Shagari TV din mu za ka ga 2700 ne subscribers sai ka danna kan channel din tamu in kana so ka ga videos din sai ka zo ka danna kan videos gashi nan to idan ka zo kan videos gashi nan ga bidiyon da muka yi akan ROQQU ka kalli wannan bidiyo minti 21 ne kun gani gashi nan Shagari TV ROQQU Arabian in ka kalle shi to insha Allah ba wanda zaka sake turawa kudin ka sai ma dala ko bitcoin ko tron ko wani coin saka zaka ji sauki ka iya sa kudi ka iya cirewa wannan shine Allah ya datar da mu ba mu nasara baki daya ya daukaka wannan kasuwancin da muke na MTFE me son ya register na ga muku zai tuntuba ta kuma zai shiga group namu na Telegram muna da group na Nigeria nan a Telegram kuma muna da shi a WhatsApp still dai za ku kin tuntuban waya na 0706977093 fatan alkhairi.